Barkanku da zuwa BBC Hausa 3 TV. In farkon ziyartar ku wannan channel din ne mai albarka, ku danna subscribe da alaman ƙararrawa. Mun gode. To fa muhawara ya barke tsakanin masoyan Malam Usman Maidubun Isa tare da Tajul Izzi wanda aka fi sani da Shehi. Inda suka fito suka yi wani muƙabala su biyu game da wani hadisi. To abin dai bai yi daɗi sosai ba har inda shugaban fina-finai na Kano El Mustapha ya ce yana son ganin su nan da nan saboda bai san da wannan zaman ba. Abubuwa dai ya yi muni a inda masoyan wane da wane suke ta cece kuce a kafafuwan sadarwa. To fa a inda wani masoyin Malam Usman Maidubun Isa shi ma ya fito ya ce Malam Usman ya tarfa Shehi a wajen muƙabala. Ga shi dai Shehi da gingiman littafai amma ya koma gwagu neman hujja sai gumi yake yana kame-kame. Ya ƙara cewa shi kuma Malam Usman daga shi sai faran takarda sai biro amma sai kawo hujjoji yake cikin Alkur'ani da hadisan Annabi baje-baje da littattafai ko ɗaya bai duba Google ba. To Allah ya sa dai mu dace, wannan abin da ake yi gaskiya bai kamata ba kuma bai dace ga addinin musulunci ba. Wannan ai arna dariyanmu za su yi, wannan muƙabalan ya kamata a ce da arna ya kamata kuna yi saboda kuna shawo mana kan waɗanda suka kafirta su shigo musulunci, amma ba a kan waɗannan abubuwan ba. Kuna tona mana asiri a duniya. To Allah ya sa mu dace. Mun gode. Muna godiya da ziyartar wannan BBC Hausa 3 TV. In farkon ziyartar ku wannan channel din ne mai albarka, ku danna subscribe da alaman ƙararrawa. Mun gode. Na ce babu shi a kudu musu. Sannan wannan hadisin abin da isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wa ta'ala suka ruguje hadisin baki daya. Saboda duk hadisi da ya inganta baya karo da Alƙur'ani. Idan ka ga hadisi kam ina malam suka ce idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul fa alam annahu mawdu'un. Wannan sharadi ne na ilm ya malaman musulmi suka ce idan ka ga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in ka ga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina karita al-Qur'ani, fa alam ya kai dan uwa ka sani annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin da ba ƙarya. Suratul Alaq, shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljan ake da haske. Suratul Alaq sai Allah ya karanta haka, ba annabi baya magana, Allah ya karanta shi. Inda gane hadisi ne ka ga yana daidai da abin da ma'anonin Alƙur'ani suna tafiya daidai, hadisi ya karfafa aya ta karfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya, to duk abin da aya ta rubuce ba zai zama hadisi ba. Gashi nan kamar wannan magana ubangiji yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Allah ne balago yace Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul tariq sai Allah ya ƙara cewa wal yanzurul insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi'. Allah ya ƙara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi mai tuntukunan juna. To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam, shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa kasancewa maudu'i ba a aiki da shi. Sannan maganar ajumi ne na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko, to in kana magana da irin wannan hadisin na Jabir kana aiki da shi, yace kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi annabi ƙarya. In ji Sagani, magana Sagani, wani magana Sagani ce kai da kake yaban annabi da wannan baitin. Na nuna duniya cewa ni kai na yi baitoci a kansa, amma da na karatu sai na fahimci ba daidai bane. Duk hadisin da ke warware aya sura mutu biyu, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko ke warware maganganun annabi tabbatattu, to ba hadisi bane. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari, yace kullukum min adam, sai ce wa adama min turabin, sai ce inna akramakum inda Allah ta'ala. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi ya karanta wannan magana. Aljanu Allah ya ce ya yi su da wuta. Shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske.
wannan ya sassaba Qur'ani in kaga hadisi na saba Qur'ani in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu mawdu ƙarya ne da haka wanda ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu sudda babu idan akwai ka kawo wannan kutubu sudda ne wannan to alhamdulillah to kawo kutubu sudda to alhamdulillah mun ji dan uwa sai Malam Usman inda ya kwana wajen ƙara da'ama hujjarsa ta cewa wannan hadisi wato ba tabbatacce bane saboda ya saba Qur'ani kuma shi kansa Ajluni da malam ya bayani akai ya saba